Murja, su kuma wannan suwaye? Tambayi ki nake fa suwaye wannan? Kai kuma ina ruwanka da su. Rahama! Yaya yunwa nake ji. Ya yanzu ya ga wani fa bara wuce da shi ba kuwa. Dan Allah malam ka taimake mu. Yawwa ni kan ma ban tambaye ki ba, ina Salim ya je ne, na shigo ban gan shi ba. Wallahi Salim tun da safe bai dawo ba, har yanzu ka ga abincinsa kamar a can tun na safe. Murja lafiya ga. Ina yanar Ladi ne ta duka na. Ki dan yi murmushi mana. Kawo da kawo ne. Zan taimake ka sosai, zan taimake ka. Nagode. Yanzu abun da ya kamata mu yi, za mu wuce da kai gidana, zan baka abinci ka ci, zan baka wasu kaya daga cikin kayayyakin da Allah hore min. Alhamdulillah. Ga yanayi yana shigo. Ko ka san gidan ko baka san gidan ku ba za mu je gidan ko ya kuka ci. Darre. Me zai hana ki aure? Alhamdulillah wannan abun karuwa ne tunda har za a rusa mana gidan canja mana wani mun gode Allah yanzu sai ki gaya da yanki ya tattara iya nashi ya nashi. Malam lafiya? No, ba komai kin gane ba komai sai. Sarka. Sai mai gida. Yarinyar nan Ba da jan ta fito daga daki. daman na zo in ga miki ne. Tun ran da na fara ganin ki da ji na sani. In ma akwai wani a cikin rai, to ki cire don ni dan aure ki. Sa wannan a zuciyarki. Haka yake mai gida.